wabarakatuh. Ga jerin sunayen matayen Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama. Ta ɗaya Khadija bint Khuwailid, ta biyu Saudat bint Zam'a, ta uku Aishat bint Abi Bakar, ta huɗu Hafsat bint Umar, ta biyar Zainab bint Khuzaima, ta shida Ummu Salma, ta bakwai Zainab bint Jahshin, ta takwas Juwairiya bintu Al-Haris, ta tara Ummu Habiba, ta goma Safiya bintu Huyai, ta 11 Maimunatu bintu Al-Harith. Waɗannan shine jerin sunayen matayen Manzon Allah. Ya kamata a ce 'yan uwa musulmi mu bibiyi tarihinsu don gyaran zamantakewa a tsakaninmu da iyalinmu, saboda akwai abubuwan da matayenmu za su ƙaru da shi har ma da mu mazan gabaki ɗaya.